Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da wannan lokaci. Muna gabatar muku da maganin wankin kafa ne da gyaran kafa wanda zai fice fitar da wato ainihin faso da kaushi. Da farko dai za ka samu wato ainihin dankalin turawa ne mai kyau wanda zai kasance gyararre ba tare da an bar shi da datti ba. Sai ka samu ka wanke shi, ka samu abun guga. Idan kuka samu abun guga sai ku goge shi ta yadda zai kasance zai iya bada ruwa da kenan da ƙaramin kai ake nufi. Kamar yadda kuke gani idan aka goge shi sosai ya gogu da ƙaramin kan shi ne wanda idan aka yi amfani da shi zai bada yadda ake so. Sai ku goge shi kamar yadda kuke gani. Kada ku manta ku yi subscribing domin samun wato ko ainihin wasu bidiyo ɗin masu ingantarwa da faɗakantarwa tare da gyara da rayuwa da lafiyar al'umma. To muna gani dai idan ka samu ka goge shi kamar yadda ka gani a haka, sai ka wato ko ainihin samu matacinka wanda za ka tace shi wanda zai taci yadda ya kamata. Ka gani a haka dai ya gogu ya yi laushi ta yadda zai iya bamu ruwa. To idan ka samu matacin naka sai ka zuba shi a ciki, sai ka samu kana tace shi yadda zai taci sosai ya bamu ruwa mai kyau. Yau kamar yadda kuke gani sai ka tace shi haka. Idan ka tace shi a hankali, ka tace shi yadda ya ba, ka tace shi a hankali kamar yadda kuke gani haka. Ta yadda zai bada isasshen wato ko ainihin ruwan da muke buƙata da yadda za mu haɗa abin da shi. Ka tace shi kamar hakan nan dai da kuka gani. Sai ka samu yawwa kamar haka. Kana matse shi yawwa sai ka samu lemon tsaminka idan yana da ruwa rabin wato ko rabin lemon tsamin ma zai iya wadatar. Amma idan mara ruwa ne sai ka sa guda ɗayan wanda zai samu ruwan da zai amfani zai ba mu amfani da shi. Sai ka samu ka ɗebo mu samu mu zuba. Idan muka zuba shi ta yadda ya haɗu da ruwan lemon tsamin da wato ko ruwan dankalin da muka goge kenan. Idan muka haɗa shi in ya so saboda iya ruwa ake buƙata sai ka samu idan ka wannan sai ka cire ƙwallayen da yake wato ko ainihin ciki na lemon tsamin. Idan ka samu sai ka samu gishirinka cokali ɗaya na shayi ta yadda zai ba kar ya yi yawa kar ya wuce haka. Sai ka samu shi ma ka zuba shi ka saka shi. Idan ka juya sosai ya juyu yadda ya wato ko gishirin ya narke a ciki sai ka samu makilin ɗinka. Idan ka same shi sai shi ma ka samu ka matsa shi a ciki wanda ba sai ya yi yawa sosai ba. Shi ma kamar yadda kuka gani bai fi cokali guda ɗin nan ba. Idan ka samu ka saka cokali ɗayan sai ka samu ka juya shi sosai. Idan ya juyu sai ya haɗe jikinsu gaba ɗaya sai ya narke shi ma baki ɗaya a jikin wannan wato ko kayayyakin da muka haɗa. Idan muka jujjuya shi ya juyu sosai ta yadda ya haɗe jikinsa sosai. To shi kenan wannan shi ne ainihin maganin wato ko da zai cire maka wato ko zai kashe maka fason ƙafa ko kuma kaushi ga waɗanda suke da yawan kaushin nan. To wannan insha Allahu zai maganin shi. Idan ka samu sai ka samu abun lemon tsaminka kana gogawa a ƙasa a ƙafar wato ko wajen inda wato ko abun yake. Sai ka samu ka goge kana gogawa. To wannan insha Allahu idan ka yi na ɗan lokuta za ka gani a tsawon minti 20 za ka yi kana ɗan yi zuwa minti daga minti dai 5 dai zuwa minti 20 za ka yi kana gogawa. Insha Allahu sai ka samu ka wanke shi wannan daga yi in kai kwana ɗaya kwana biyu insha Allahu za ka ga biyan buƙata. To da fatan muna godiya da kar ku manta ku yi mana subscribing. Muna gode.